Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna neman taimako gwamnatin Neja akan wannan barazana na tashin hankali da muke fama da shi akan hanyar nan. Baicin haka wannan hanya talafai wanda muke bi. Ana asarar dukiya billions of naira. Kuma ga kinafiki suna bin mu mota ana ɗebe mutane. A amshe mana wayoyi, a amshe mana kuɗaɗe. Muna roƙon wannan gwamna mai adalci ya kamanta adalci ya taimaka a bude mana wannan hanya mu samu wuce da gaba duk gyaran da zai yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni saboda halin da talakawa suke ciki dubun miliyoyi ne suke tare da su anan wajen. Sakamakon a gyara hanyar daga Bida zuwa Lambata a biya gagara, amma in ya bude ya taimaka ya bude hanyar Minna. Walau sati ɗaya ne ko sati biyu in suna da niyya su je su dan gyaggyara. Shine mu fatan da muke yi a kai kenan. Mutane sun yunkuri za su janye duwatsu su shiga mar koda sun fi karfin haka. Amma in har ya kama yayi ya duba al'amarin yayi da kansa ba sai talakawa sun fusata sun zo ana wannan zaman ba. Shine kiran da nake yi ga gwamnati insha Allah. Taimaka. Bude mana hanyar nan an shiga haƙin mu mun baro iyalan mu da iyayen mu da kowa da kowa kenta taimaka mana din nauyin mu yana kan taimaka mana ba dan mu ba ba dan halin mu ba ga dai gosulo na yazo ya taru abu dai ba a ciya komi ga jama'a na sun cika mana sun dai a sakan mana haya saboda dai matsaloli sun faru can bayan da an kai to hanyoyi suna na an tattare mutane suna mutuwa ana kwashe mutane ana kwashe musu kayayyaki to shine muke so da Allah gwamna ko shuwa gabanin mu su yi mana abun nan da Allah dai ya buɗa mana hanya a taimaka mana da Allah shine abun nan din mu kuma mutane suna magana akan cewa da Allah ya buɗa hanya kuma shine korafin mu da Allah ya hakuri ya buɗa mana hanya da Allah ga talakawa yanzu nan wallahi sun damu akan hanya din nan kuma yanzu nan su ce matsala da kojan gwamnati ya za a yi gwamnati ya bude musu hanya suke nema mu ba mu sani ba to sun ce sun kawo kukansu wajen gwamnati gwamnati ya taimaka musu don Allah a yi ma gwamnati magana saboda tsaiwan gada aka yi bai kamata ba saboda yanzu wanda ke da iyali a gida da me zai ciyar da iyalinsa saboda ba hanyar da zai je wajen yin sana'a don Allah a duba a taimaka assalamu alaikum ba a rayuwar duniya kun ce ku ne kuka ta AC ku huta kaga ko a rayuwar duniya an ce idan kai ka koshi ka taimaka mana ba gare ka shi ma ya samu ya umfana ko ba hakan ga ba abubuwa ba ku ba talakawa suna shan wahala Then they do no good though. But we just they beg them. See us all the women just there they suffer. Our children they have they no see food eat. May they try help us open small. So that we will carry the motor pass. See night they come, our children they ask, then they cry. Food where they go eat in all day. Please, I beg. May they help women open the place so that we can go market. We from bush market they come since morning. No place to pass. May they help us, please.